Shuje on the beat. Kai sai corona ta wuce. Back makaranta. It kind of makes the horror manager producer. Gaba makaranta, koma makaranta. Gaba makaranta, koma makaranta. Gaba makaranta, koma makaranta. Gaba makaranta, koma makaranta. Mu mun gaji, mai agaji zaman mun gaji. Status at home mu mun gaji. Babu aiki ba noma gaji. Ba kuɗi kuma babu zaman aji. Ta yaya kuma za mu yi rangaji? We back to school mu shige aji. Corona ce ai kuma ta tafi mu koma makaranta za ya fi. Allah zai kare dan mun tafi. Ku gaba makaranta, koma makaranta. Ku gaba makaranta, koma makaranta. Koma makaranta. Koma makaranta. Koma makaranta. Cuta na sanin Allah ne ya biki ya fari ya shufa ne. Lokacin na wucewa iska ne. Girma muke sanadin wane ne. Wasu manta abubuwa, wasu mace, wasu haihuwa, wasu na kuka ba abubuwa. 1+1 ya ce 1 kaji, wasu wannan ya ce babu ji. Sai just a tamu shi ya gaji. Dan duba ai mana agaji. Gaba makaranta. Koma makaranta. Gaba makaranta. Koma makaranta. Don't die for us ne. Don't die everything ne. What all people want. And now zema. And from arema. And secondary ma. Why get a college? Fanning and folly. University ma. Iyayen yara. Yo makaranta. Koma na ce makaranta. Wayo Allah makaranta. We don't time for this makaranta. Koma mu de makaranta. Roko ne ba za fa mu daina ba, gamman na ce fa kiɗan duba mu dai fa mu koma mu bar baba da zaman gida kuma sai mama. We back to school fa mu bar rama. Tunanin lecture mu koma business ne ta aka koma don sun yi stuff fa kwalan mu littafi ya kura na mu dai mu koma makaranta dan Allah mai makaranta. A bar zancen koma makaranta. Koma It kind of makes the horror manager producer. Some coma schools, leaving all the fools behind. Karate is kinda very cool, you know all the rules. Una know the bulls, Jules, school names got a lot of Jews. How you treating the virus is unfit. I'm not even sure if you do have it. When the whole rules, we just break it. Everyone should have it if it is COVID. There's a plain truth. Kubamu mukoma, is a man classroom, karatu musoma.